to ayo ma dai muna tare ne da shi kwararren masanin wagogin kasar Hausan nan wato Malam Lawal Musa Dankwari dake koyarwa a sashen nazarin harshen Hausa a kwalejin ilimi ta tarayya dake birnin Zaria jihar Kaduna wato FC Zaria inda yake mana sharhi game da rayuwa da ma wagogin Alhaji Dr. Maman Shata Katsina Allah ya ji kanshi da rahama kuma idan masu sauraro ba su manta ba dai a shirin da ya gabaci wannan mun fara tattaunawa ne game da shahararren bikin ƴan sarkin Kano da aka yi wanda a lokacin har su marigayi Alhaji Ado Bayaru na cikin waɗanda aka aure su a lokacin to akan wannan batun ne muka samu tambayoyi daga masu sauraron mu da suka hada da Alhaji Lawal Mekanti Bakorin jihar Katsina da ma Alhaji Ado Alhassan NUT Doguwa jihar Kano da Malam Mahdi Danbinta Guga jihar Katsina inda suka bukaci a gaya musu ko a wace shekara ce aka gudanar da wannan shahararren biki kuma a ba su takaitaccen tarihin Malam Maji Abdullahi Bayero ko danne wagogi ne Alhaji Shatan yayi mashi kana kuma suka ce a fada musu ko danne irin mukamai ko sarautu ne shi Malam Majan ya rike a wannan masarauta ta Kano to da fatan masu waɗannan tambayoyi da sauran masu sauraron mu na tare da mu a daidai wannan lokaci domin na mika waɗannan tambayoyin naku ga shi manazarcin namu wato Malam Lawal Musa Dankwari to Malam Lawal kaji waɗannan tambayoyi ko ta ina zaka fara yi mana fida wato kamar yadda wazirin Kano Abubakar Dokaji ya yi bayani a littafinsa na Kano ta Dabo Cigari an yi bikin ƴan sarki ne a shekarar 1954 ƴan watanni kaɗan kenan bayan rasuwar sarkin Kano Abdullahi Bayero 1953 to Malam Lawal jama'a da dama za su so jin yaya sunan shi Malam Maji na yanka sunansa na yanka shine Abbas wato sunan kakansa ne aka yi masa wanda ya haifi mahaifinsa sarkin Kano Abdullahi Bayero wanda ya sarauta daga shekara ta 1926 zuwa 1953 to da Malam Maji da kuma marigayi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero waye girme wani a tsakanin su Malam Maji wa ne ga sarkin Kano na 13 wato marigayi Alhaji Ado Bayero wanda aka yanda shi a shekara ta 1963 wanda kuma shine mahaifin sarkin Kano na yanzu Aminu Ado Abdullahi to ko me zaka ce game da takaitaccen tarihi shi Malam Majan wato mun tattauna da Malam Magaji Galadima wato kacallan Kano akan tarihi da rayuwar shi wannan mashahurin basaraki Malam Maji Abdullahi turakin Kano ya yi mana bayani mai inganci akan rayuwarsa da irin gudunmuwar da ya bada akan cigaban Kano da al'ummar Kano sannan kuma mun tattauna ma har akan waƙoƙin da shahararre mashi lokacin nan zaka ji sadaka bikin sarki yana waƙar sai gari ya waye bikin su Malam Ado sannan kuma zaka ji waƙa wanda ya mai wanda ita ma ta yi tasiri kwabai da gaskiya gaske na gode wa maje dan jatau shatala da al'adar ya gama manyan mutanen Kano da jatau shi ma Malam Maja shata ya ƙara gama shi da shi turaken Kano maje dan jatau mashin alo yana hannunsa to me ya saba zai yaƙi ba waka ce ta yi tasiri kwarai wanda zaka ji shata a lokacin nan yana maganar mai marata ba maso yin shata wato zaka ji yana maganar abubuwa na kauna da ke tsakanin su da kuma na amana da fa'inta wanda suka samu a lokacin duka yansu da rayi ubangiji Allah ya ji kansu Jangan lupa like, share, dan subscribe.
يا شيداني محمد شتا دا خابو غاني دا سيئن حوصا لا جلبان الله جيدا لا بغيجي كان ألو مجيدا جاتو لا جلبان الله جيدا لا بغيجي كان أبن نفلكي أدو لا جلبان الله جيدا جنالك جندوني أبديدا جاتو لا جلبان الله جيدا جنالك جندوني tolele kuma wannan waka ta turakin Kano Malam Maji Abdullahi Bayero Allah jikin rai ta yi dadi kwarai da gaske kuma ta kafa tarihi tunda sha ta yi amfani da wannan waka yayi wasu wakoki masu irin wannan anshin da daman gaske amma yanzu mallan ya kamata ya ƙara fito mana da bayanai game da shi turakin Kano kamar yadda masu sauraron mu suka bukata ga alamu sha ta ya ji dadin wakar shi kansa domin a lokacin da yazo zaya fi dan darman sai dauki irin salon wakar da ya mashi malam maji sai ya bi shi dan darman din da ita na gode wa allo dan darman mai martaba na bakin kogi na gode wa allo dan darman kayan yara udin zan sabuka albarkacin alo dan darma wannan kira Allah ya kansu da rahama to amin Allah gafarta musu baya ga haka kuma shi kacalla na Kano yayi mana ingantaccen bayani akan rayuwar sarkin Kano na yanzu kamar da shata ya kira shi Aminu Ado Abdullahi wannan sai jama'a su saurare mu idan Allah ya sa muka zo akan waƙar da shi mamman shata din yema marigayi sarkin Kano Ado Bayero da kuma dan sa wanda ya gaje shi a halin yanzu shi Aminu Ado Bayero insha Allah jama'a za su ji cikakken bayani akan wannan to zamu ji wannan amma yanzu bari mu ji takaitaccen tarihin shi malam majan daga bakin mai girma kacallan Kano malam magaji Galadima ainihi shi traki malam maji kamar da aka fi sanin sa ainihin sunan sa Abbas wato an sa masa sunan kakansa sarkin Kano Abbas shi yasa ake masa laƙabi da maji ga al'ada a fadar Kano din mai suna Abbas ko Abashe ana masa laƙabi da maji wato sarkin Kano Abbas maji Nasarawa Allah ya ji kansa to shi ma traki sunan sa yace shi yasa ake a ce masa maji kuma aka mafi sanin sa da wannan suna na malam maji to aihe an haife shi a shekarar 1924 a garin Bici to daga nan kuma sai aka sashi a makarantar primary ta nan cikin gidan sarki wato nan kofar kudu primary school anan yayi makaranta bayan ya kammala ta kuma ya tafi middle makarantar middle ta Kano wacce ta shahara sosai anan ne ya kammala karatunsa to kuma daga nan sai aka tura shi aikin soja yayi horo kuma har daga baya ma yaje India da Burma duk akan wannan harka ta aikin soja inda yaje wato suka dubo sojojin Najeriya da suka tafi yakin Burma to bayan wannan kuma sai dan uwansa sarkin Kano Muhammadu Sanusi na daya shi ya fara nada shi sarauta ta magajin malam a shekarar 1954 kuma wani abin sha'awar tarihi shine shi traki maje shi sarkin Kano Muhammadu Sanusi na daya shi ya fara nadawa kaf cikin hakimai na Kano shine hakimin da ya fara nadawa na farko bayan ya shiga a gidan sarauta to da aka yi masa wannan sarauta ta magajin malam sai aka kai shi hakimin Gabasawa shekarar 1954 to yana nan ya shekara daya kuma sai aka masa canjin aiki sai aka maida shi Kiru har wa yau dai a matsayin sa na magajin malam a shekarar 1957 sai Allah ya yi wa turakin Kano Hashimu shi ma shahararre ne dai an san shi to Allah ya masa rasuwa yana hakimin Sumaila dan haka dai har ila yau sai sarkin Kano Muhammadu Sanusi na farko sai ya maye gurbin sa da malam maji aka maida shi turakin Kano kuma aka yi masa hakimin Sumaila to kaga tun daga lokacin ne shikenan wannan suna na turaki maji ya bi shi har ila yau sai kuma a shekarar 1960 wato shekarar da Najeriya ta samu yancin kai sai aka masa canjin aiki aka dawo da shi Kumbotso ya zama hakimi hakimin Kumbotso turakin Kano ana nan
wato sai shekarar 1963 sarkin Kano Muhammad Inuwa al zamanin shine sarkin Kano sai masa canjin aiki sai ya maida shi hakimin waje wato hakimin sabon gari 1963 kenan. Ana nan kuma shekarar 1964 wato a lokacin sarkin Kano marigayi Alhaji Ado Bayero sai ya maida shi kuma hakimin jahu wato a cikin shekarar 1964. To a jahun ne ya dade sosai dan kusan yayi shekara 11 yana hakimin jahun a dai matsayin nan nasa dai na Turaki, kuma duk yawancin abubuwa da aka yi a wannan lokacin yana hakimin jahun din aka yi su. To sai kuma a shekarar 1975 sai aka sake dawowa da shi ainihin garin sa na farko wato Gabasawa, inda kuma anan ne yake nan yana hakimi a wannan shekarar ta 1975. Allah ya masa rasuwa. A ɗabi'ance shi Turaki maji mutum ne karimi kamili, wanda duk inda ɗan sarki ya kasaita in ka ganshi kawai ka san cewa wannan ɗan sarki ne. Kuma su ne suka dage suka jajirce suka fito da martabar sarauta a ƙasar Kano. A lokacinsu ba sa shakka kowa, ba sa shayin kowa, su ake shakka su ake shayi, saboda sun tsaya gaskiya sun rike amanar sarki, sun rike zumunci, sun rike dangi, sun rike talakawa. Don haka suka yi duk irin sharafin da suka yi, kuma Allah ya tallafa musu, Allah ya mara musu baya, har yanzu kaga gashi ana tambayar tarihinsu. To babban abin da aka fi saninsa da shi har ila yau a ɓangaren aikinsa na hakimi shine gyara masallatai da musulantar da maguzawa. Duk inda na gaya muku an yi canje-canjen aikin nan nasa ina zuwa, abu na farko da zai fara yi shine ya gyara ya fadada babban masallacin Juma'ar garin da aka kai shi. To shikenan, kuma daga nan sai ya shiga ƙauyukan daga tai ya tara daga tai duk inda aka san da sauran burbushin maguzawa na ƙasar Kano a zamanin, sai ya tabbata diya musuluntar da su. To yayi shuhura kware da gaske a wannan a fanni. Akwai babban makadinsa wato Ali Soso yana masa kirari yana cewa malam ka gyara masallatai, malam ka gyara masallatai. To kaga ko ya haka aka yi mutun shaida, ai alhamdulillahi. To yayi zamani kuma da mutane wanda ƴan uwa da sauran manyan hakiman ƴan uwansa, ƴan kasuwa da suke zaune a Kano a wannan lokacin, kwarori da irin mutanen Yamalawa din nan haka duk mutanansa ne. Kuma an yi zarafi dai kamar yadda nace, sai dai addu'a Allah ya ji kansu ya gafarta musu, kuma duk da sauran magabata sarakunan da suka yi zamani da su da wadanda suka yi ta nada su din nan su ne musu canje-canjen wurin aiki, duk Allah ya musu rahama. Na baya su ma Allah sa su ji tarihin nan nasu su ma su dora a kai. To mun saurari tarihin mai girma Turakin Kano Malam Maji Abdullahi Bayero, daga bakin mai girma Kacallan Kano Malam Magaji Galadima, a hirarsu da manazarcin namu Malam Lawal Musa Ɗankwari, akan tambayar da wasu masu sauraro suka aiko mana da suke buƙatar jin tarihin shi Malam Majan. Wanda suka aiko da tambayar dai su ne Alhaji Lawal Mekanti Bakori, jihar Katsina, sai Alhaji Ado Alhassan NUT Doguwa, jihar Kano, sai kuma Mahadi Dan Binta Guga, shi ma daga jihar Katsina. To da fatan masu sauraron mu kun ji amsar wannan tambayar da shi manazarcin namu ya yi ƙoƙarin amsawa. To kada a shagala dai, ana tare ne da shirin Kundin Mawaƙan Hausa wanda ke zuwa muku daga sashen Hausa Radio Najeriya Kaduna. Sunana Muhammad Sayaya, kuma muna tare ne da Malam Lawal Musa Ɗankwari, inda yake mai sharhi game da rayuwa da ma waƙoƙin Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina. To yanzu bari mu tafi ga tambayar mu ta gaba. Allah shi gafarta mana, akwai wata waƙa da shi Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina ya yi wa Malam Maji Turakin Kano Allah ji gare, wanda ke da amshi da a koma daga Maje na Malam Ado. Ko me zaka ce game da wannan waƙar? Waƙar Maje ta yi tasiri ƙwarai a lokacin da aka yi ta. Ta takan ce, Maje wake le nyake, Maje na Malam Ado. Sha ta kenan. Ko kuma ka jiya ce mai, Ina Maje na Malam Ado, Mai del uban ɗaki na. Ko ku ka jiya ce, Ina Maje na Malam Ado, Mai del mazoyin shata. Ba la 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 la
har wa yau dai akwai wata fitaccen waka wanda ita jama'a ma suka fi sani wacce Alhaji Shatan yayi wa shi turakin Kano wata kila ma lokacin da aka nada shi sarautar turakin Kano ne waka inda yake cewa turakin Kano maje dan ja tau ko me zaka ce game da wannan wakar wakan maje ta yi tasiri kwarai a lokacin da aka yi ta kuma ga alama shi kanshi Alhaji Mamman Shata yana matukar son wannan waka da ya ma ɗaya daga cikin mutanen da ya fi so a rayuwarsa wannan ga alama shine ya sanya a lokacin da ya zo turakin Kano maje dan ja tau mashin alo yana hannunsa to me yasa bazai yaki ba yace da ne Muhammad Shata da ka zo gane da sai in hau yace da ne Muhammad Shata da ka zo gane da sai in hau kan allo maje dan janto karajin kana maje mallan maje je kan azanna sarki ado karajin kana maje dan janto kana gajin duniya maje dan janto karajin kana maje a wannan fitaccen waka ta turakin Kano maje dan jatau akwai wani dan waka inda Shatan yake cewa mashin alu yana hannunsa to me yasa ba zai yakin ba shin wane ne Alu a masarautar Kanan Dabo wato labarin sarkin Kano na bakwai Alu labari ne mai ban sha'awa musamman idan ana la'akari da tarihin sarautar kasar Kano wato shi dan sarkin Kano na hudu ne a jerin sarakunan Fulani Abdullahi Maje Karofi shi kuma Abdullahi Maje Karofi dan sarkin Kano na biyu ne a jerin sarakunan Fulani wato Malam Ibrahim Dabo a wani lokaci ne sarki Alu ya zama sarkin Kano Alu ya zama sarkin Kano a cikin wani irin yanayi ne na cece kuce da rudarwa bayan an gama yakin basasar kasar Kano ya yi sarauta ta tsawon shekara tara daga shekarar 1894 zuwa 1903 Alu saraki ne ta kowane bangare wato hagunsa da damansa kamar yadda muka faɗi shi dan Abdullahi Maje Karofi ne sannan kuma mahaifiyarsa Sa'adatu diyar sarkin musulmi Aliyu Babba ce me yasa Shatan ke alakanta ɗiyan sarautar Kano da jatau wato yana daga cikin ɗabi'o'in waƙar Mamman Shata ya gama dukkan basarakin da ya fito daga ƙasar Kano da Malam Jatau sannan kuma irin wani al'ada ita ce ke amfani da ita inda yake hada dukkan wani basaraki wanda ya fito daga kasar Katsina da Muhammadu Korau da misali mun ji a lokacin da yake wasa Mairo a kasar Katsina wanda ya kira rana Mairo je ka Korau irin wani al'ada kuma ita ce amfani da ita a lokacin da yake wasa hakimin kaita na gode sulaje kan Korau sannan kuma lokacin da yazo yana wasa margari sarkin Katsina Muhammadu Kabir sai muka ji yana cewa Kabiru je kan de kona Korau a irin wannan salo shine amfani da shi a lokacin da yake wasa talin Kano Mahe Bashir sai muka ji yana cewa mala Mahe Bashir dan jata sannan lokacin da yazo yana yaba turakin Kano ta Jana Hashim sai kuma muka ji Shata ya dauki irin wannan salo dai Malam Tijjani dan jatau haka kuma a lokacin da ya zo wasu turakin Kano Malam Maje turakin Kano Maje dan jatau mai daraja maje dan jatau turakin Kano Maje Malam Maje ye kan allo maso dan jatau turakin Kano Maje dan jatau jikan abin makerin doki jikan alu majayin bashi mai zai daja maje dan jato karajin kano maje karajin mai daraja maje dan jato karajin kano maje dan jato ka ta ko bin gidan alu
hannunai mashin gida allo hannunai mi saba ai hawan yaki ba kana gan kana mashe ya shaidani muhammadu shata da ka buga ni da sai in hau kana gan kana mashe dan ba rai je kan allo mashe dan ja to kana gan kana mashe kan azan nan sarki ado kana gan kana mashe dan ga cikin duniya baje dan ja to kana gan kana mashe dan na ga cikin duniya maso yata kana gan kana mashe. To masu sauraro, anan zamu diga aya a wannan fili namu na kundin mawaka Hausa. Sai mako mu zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu dauke da wani sabon shirin. Kafin zuwan lokacin muna dauke da sunayen masu turo mana da sakonnin fatan alkhairi. Duk da yake da lokaci ba zai bari mu ambaci sunayen su duka ba. Amma kadan daga cikin su sun hada da mai martaba sarkin jama'a Alhaji Muhammad Isa Muhammad, sai mai girma dan Bram din Gombe Dr. Aliyu Modugo, da ma mai girma Kano dan Giyo Umar, sai mai girma Madakin Zazzau Alhaji Mannek Jafaru, da ma mai girma Kacallan Kano Malam Magaji Galadima, sai Alhaji Muhammad Nasir Umar sarkin garewan Katsina, da barista Zakariya Mu'azu Gombe dake aiki a ma'aikatar shari'a ta tarayya, sai Dr. Abubakar dake aiki a ABU Zaria, sai kuma Malam Ahmad Tijjani na hukumar custom ta kasar reshen jihar Kaduna, da Malam Hussein Dogo sarkin yaki, sai kuma Alhaji Ibrahim Hassan Gobir da Farfesa Hamza Abba na sashen ilimin sinadarai a Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, da kuma Alhaji Dr. Ahmadu Inwa sansanin Sokoto, sai Alan Ramma Yakubu unguwar Hudu makarfi jihar Kaduna, da ma Alhaji Abdul Karim Allah gatan bawa su ba, da ma Sheikh Mustafa Dankama dan masanin Kaita jihar Katsina, da ma Alhaji Abdullahi Gongon jihar Kano, sai Alhaji Sani Kaikai Katsina, da Alhaji Lawal Mekanti Bakorin jihar Katsina, sai Malam Aliyu Kasim Yako dake Kiru jihar Kano, da ma Malam Sanusi Salisu Maska, sai kuma Alhaji Kabiru Yada da Gadi Zaria jihar Kaduna, da ma Alhaji Ibrahim Tijjani Zaria jihar Kaduna, da Malam Yusuf Umbod Delu Daure jihar Katsina. To muna godiya kwarai da gaske irin sakonnin fatan alkhairi da kuke turo mana. Allah ta'ala ya bar zumunci. Number da za ku ci gaba turo mana da ire-iren waɗannan sakonnin naku dai ita ce 09060045412, sai mun ji daga gare ku. Yanzu ku amara din bakon namu dake yi mana sharhin waƙoƙin Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina, wato Malam Lawal Musa Dan Kwari dake koyarwa a sashen nazarin harshen Hausa a kolejin ilimi ta tarayya dake birnin Zaria jihar Kaduna, sai kuma abokan aiki na da suke taimaka mini wajen gabatar da shirin, musamman Nuhu Muhammad Sani da Aminu Abubakar Mele, sai Habibu Tabari da ma Idris Hayya. To duk amaridin su, ni ne naku Muhammad Sayaya da na shirya na gabatar. Nike baku ban kwana, huta lafiya. Don ranye maso yanda kana gan kana.